Assalamu alaikum warahmatullah. Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To farko dai suna na Musa Junaidu inkiyata ana min laƙabi da Real MJ. Ko zan iya sanin sunan malamin? Ni kuma suna na Harisu Abdurrahman Mahmud ana min laƙabi da Harisu Jitar Ma'aiki ko mai Fadima. Ok, to masha Allah, masha Allah. To ainihin yanayin ma da nake ganin ka kamar sha'iri ko? Sha'iri ne insha Allah. To masha Allah, masha Allah. So Malam Harisu kamar daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu ko za ka iya sanin waƙa nawa kai? Daga lokacin da na fara waƙa zuwa yanzu ina tunanin na yi waƙa guda 5 kenan insha Allah saboda ina karatu ne yanzu ban kama abin gadan-gadan ba. Ok, to masha Allah. Watakan idan na fahimce ka kana nufin dai cewan ka yi waƙa ɗaiɗai har guda 5 kenan. Insha Allah. To masha Allah, na san ga duk wani mawaƙi haka dole za a samu daga cikin waƙoƙinsa wata bakandamiya tasa ko kuma wata waƙa wadda ya fi so ko kuma wani baiti wanda ya yi wanda wannan baitin ya burge shi sosai. Na san dole sai an samu daga cikin waɗannan waƙoƙin naka. Insha Allah ana samun, amma mu sha'irai ɓangaren mu sha'irai duk ƙasidan da ka ɗauko kawai za ka ji tana sa ka tsammani shine mun ba duk wata ƙasida ma dai babban matsayi haka. To amma a cikin su ma ana samun wata fitacciya haka wadda za ka ji ta fi kwanta ma a rai. To masha Allah, yanzu dai abin da masu sauraro suke son su ji daga cikin waɗannan waƙoƙi guda 5 wacce ce bakandamiyarka? Daga cikin waƙoƙin nan waƙata ta farko ita ce wacce nake jin ta fi kwanta min a rai. Gaskiya ne. Wacce ce? Wacce ake faɗawa na shiga damuwa. Ok, wait, na shiga damuwa. Sunan waƙa dai idan na fahimci ka sunanta na shiga damuwa. To masha Allah, za mu iya jin kamar baiti 2 daga cikin waƙan wayanda ya burge ka? Insha Allah za. To a farko dai misali, na san dole zan maka amshi. Menene amshin waƙan? Amshin waƙan shine na shiga damuwa banda kai ni bani da garkuwa annabi. Na shiga damuwa banda kai ni bani da garkuwa annabi. Kar da ka bar ni ya Rasulallah na shiga wannan hali, idona na hawaye annabi dan ban ganka ba, zuciyata na bugawa da sauri dan bata ji ka ba, kunne na ta sauraron muryar bai ji ta ba, annabi yaushe ne haduwar mu da kai ne, yaushe ne maulana. Kai, masha Allah, gaskiya wannan waƙa ta yi daɗi. Masu sauraro za su so su ƙara jin ko da baiti ɗaya daga cikin waƙan. So nake yi kai min lamunin yabanka annabi, bani da buri a rayuwa sai yabanka annabi, kai min arziki na ganinka annabi, na fake da isar Fadima Batula Amini dan mara maulana. Masha Allah, masha Allah. Kai wannan waƙa ni kaina na ji daɗin ta gaskiya ba masoya ba, na san masoya su kansu sun ji daɗin wannan waƙa. Gaskiya wannan waƙa ta yi daɗi fa, nice. Amma kamar wannan waƙan na san misali ka ce mai ita ce ta farko wadda ka fara yi. Wannan ita ce waƙata ta farko insha Allah. To masha Allah, kamar wani lokaci ka ɗauka lokacin da kake rubuta waƙan? Za ka samu wani misali ya kai wata guda yana rubuta waƙan, ko kuma ita waƙan already an rubuta ta ne sai aka ajiye ta sai wani lokaci da aka samu dama sai aka je aka buga ta? Gaskiya na rubuta ta da daɗewa, to kuma tana ajiye kawai sai wani lokaci abin ya faɗo man na ce bari dai na ɗauko ta kai tsaye na je na jarraba na ji. Ma'ana dai waƙan ta daɗe a ajiye. Ok, a lokacin kenan ka samu daman zuwa studio ka je ka buga ta? Insha Allah. To masha Allah, daga lokacin da ka yi wannan waƙa wani irin abin nan ka gani na kan misali ka san idan mutum ya yi waƙa dole za ka ga mutane haka suna jin ta da sauransu. Daga cikin waƙoƙinka wacce waƙa ka ji, duk da dai misali kai ba za ka iya tantancewa ba, masu sauraro su ne za su iya bambance mana wannan. Gaskiya a cikin wannan yanayi na muke ko kuma wannan lokaci idan da za a ce za a riƙa samun matasa kamar irin waɗannan sha'irai waɗanda suke begen shugaba jagaba Sayyidi Sadati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaskiya da an ci gaba sosai. Gaskiya wannan waƙan ta yi shocking ɗina sosai, ta yi daɗi sosai. Ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ƙara. To amma menene wannan
wace irin shawara kake ganin zaka ba ƙanƙanan mawaƙa kamar ka? Shawarar da zan ba 'yan uwana sha'irai, duk da ni ma ba wani babban sha'iri bane, ƙaramin sha'iri ne. To amma shawarar da zan ba sha'irai 'yan uwana, idan za a yabi Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama, ya kasance ana tsaftace harshe. Ya kasance duk kalmar da zaka faɗa akan Annabi ya zama ka yi ta cikin ladabi. Gaskiya ne. Sabida Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ba a ɗauko duk wata kalma kawai da an ɗauko a faɗa mishi kai tsaye, ba tare da ka tsaya ka fahimci wannan magana me take nufi ba. To madalla, godiya muke da fatan masoya kuma 'yan uwanka sha'irai za su amfana da wannan shawara da ka ba su. Mun gode. Na gode, Allah saka da kai, masha Allah.